zo na. Yanzu Umar, tsakaninka da Allah, yanzu abin da kake yi ka kyauta kenan Umar. Ka dinga janyo abin da ranmu zai dinga ɓaci. Duniya tana zagin ka, tana zagin mu. Me zai sa ka dinga irin abin da zaka kullum sai na yi kuka, kullum sai na yi kuka Umar. Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka muka yi ba. Umar ka kiyaye kanka da duniya. Ka daina sani kuka a rayuwarka. Kar in zo in mutum baka cikin wahala Umar. Yanzu dai abin da nake so da ke. Allah kukan nan naki ba san shi yake. To ba kai ka ja kukan ba Umar, kai ka ja kukan nan. Kai ka ja kukan nan Umar. Daga kuka kuma ba shi kenan ba sai mutuwa Umar. To yanzu dai ba kan wannan matsalar bane ba. Akan ta ne. To insha Allah ta faru ta kare ba za a kuma. Komai ya riga ya faru to ai ni ban ga ya faru ya karan ba tunda kullum cikin bakin ciki nake Umar. Me yasa kake min irin wannan abu? Mai kyau, mai kyau. Kar ka ƙara kallo na, ina ruwanka da kyau na. Ke kyakkyawa ce fa, kuma wani gankin baya bakin ki ba. Da na san zan haɗu da matsiyaci irin ka ba abin da zai sa in biyo hanya. Aba mai kyau. Ke fa kyakkyawa ce fa. Duk inda na ganki sai na ce mai kyau saboda kyanki ya kyau. Da baki kai ba zan faɗa ba. Kuma ko makaho ya shafa fuskanki ai ya san ke kyakkyawa ce. Idan zaka ci gaba da shiga ko mata, tab kake da ka faɗa rashin mutunci. Aba mai kyau, aba mai kyau. Ina son ki. Yar maigari. Kyakkyawa, kyakkyawa. Shikenan. Hankalinka ya kwanta. Kaga irin cin mutuncin da yarinya ta shigo gidan nan cikin mu. Daren Allah. Kaga irin cin mutuncin da ta mu a gidan nan. To burinka ya cika, hankalinka ya kwanta. Sai ka zuba ruwa a karkasha. Kai. In dai ba ciwon hauka ne a kanka ba. In dai ba kwakwalwarka ce ta gushe ba. To lalle ne ka san abin da za ka yi. Ka kiyaye wannan yari. Wallahi sai na yi yarin yana hauka. Za ta san ta taɓo bakin wuta wallahi. Aikin banza aikin wofi. Za ka yi mata haukan ta fi ka hauka. Kana ina lokacin da ta ciwo babanka mutunci har gida. Sannan kuma daga baya ka ce wani wai za ka yi mata hauka. Haukan me? Ai ta fi ka hauka. Tun da gashi ta zo har gida ta ciwo babanka mutunci. Kai mana wankin babban bargo a ƙaramin koko. To kaga in haka ce so sai mu tafi da kai fadar. Yawwa. Mu ji duk abin da zai faru a gabanka. In so duk abin da zaka sai ka yi da hujja. Shikenan. Sai ka yi da hujja. Amma mu nan ai aikin banza ne. Da kace zaka nuna mata hauka. Haukan me? Ai ta fi ka hauka. Tunda ta zo har gida ta ciwo mahaifinka mutunci. Shikenan ka ji daɗi. Baba ka yi hakuri, amma wallahi yarinya nan sai ta karɓi hukunci daidai da abin da ta yi. Bara larfan baki. Ki banza. Umar! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar yayi nisa. Kinga. Ai dawo da shi. Rabu da shi tafi je ka. Je ka karka dawo. Ba dai so kake dai a koran daga garin ba a tashe ni gaba ɗayan huta shikenan. In na tashi na shiga duniya burin ka taka duka kuma duk da zaka saka zuba a ruwa karkasha. Wai ka ji ina kiransa Umar sai dai da sauri iki. Allah ya shirye ka Umar. Allah taimake ka. Ashe ɗan zai isa kai ba? Ashe ɗan jaka kai ba? Ashe ɗan godiya kai ba? Ashe ba ku da mutunci? Ka sai jaki ka bawo jaki na kor jaki. Ranka dai Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka ranka dai. Irin rana mai kamar ta yau. Na sa maka doka na hana ka aiki da jakuna a wannan. La ilaha illallah ranka dai ka taimaka mu ranka dai. Ranka dai ka tsira wata ranka dai. Hukunci ne daidai labai.
ka sa abin da yaron yi min ko da haka raka dade wallahi tallahi raka dade idan ya kula da saka daya na yi ta gayyara na yi kunci wallahi raka a taimaka ina da iyali ina da marauna ka taimaka mu raka dade ina fa zaune yazo ya bata min riga raka dade ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba wannan bacin riga da yi za ka siyo abun wanke dattin riga za ka siyo jaka 10 na wankin wallahi raka dade ba inda zan wallahi ba inda zan raka dade wayo Allah la wayo Allah ai yalla bai ina mai tabbatar ma kuma sau ɗaya in naga da jinka garin nan ina yawo idan ba su yi musu sai na sa an kashe shi ba kuma na sa an kuɗi kuma shi yake ne kana ga a taimaka mu a taimaka mu ai ina mai tabbatar ma yalla da jakin ne mai jakin ai da jakin gaskiya ne da jakin ne kuma ya kaga yaran ya koro shi kuma kansa bai san me ya haifa ba baya gane ina jakan ina dan nasa yanzu za ka bi shi Allah ya tabbata wannan jaka 10 ta amma na ja karban mudi a ja karbo muje ba ba kai godiya ba ba kai godiya ba an takaita ma hukunci ba kai godiya ba na gode Allah ya an takaita ma hukunci ba kai godiya ba Allah ya kara zaki na gode kai wa danka tarbiya shine kawai mutane ku ringa kiwon agugwa yana bai ina mai tabbatar ma fa jaki ne yake kiwon jaki fa haka kasa shi kansa ba iya bambance jaki ya ba ko a wane ne dan nasa wani jaki wane jaki dan kuka kenan me janyo ma uwarsa jifa muna zaman mu yaran nan ya ji ya daddako mana bala'in da ba san ranar kare shi ba mun rasa inda za mu saka ranmu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bala da dau na'am ina ba ni takeici ina baka takeici ko ina ba ni takeici ki dibi indo yaran nan shi kansa sarkin nan tun zamanin iyayen sarki fama harkar sana'an nan ban taba samun matsala amma ki duba indo an shiga zamani yau gashi an dakatar da ni a harkar sana'ata ba da gaba ba da ba ina da ta rayuwa ta indo inna lillahi wa inna ilaihi raji'una to yanzu menene mafitan mu na'am wallahi wannan yaron zan ja masa kunne zan masa gargadi ikiyayi wannan yarinya indo ikiyayi wannan yarinya wallahi in bai kiyayi wannan yarinya sai na tsine ma albarka shi da ita har abada ba shi ba ita in ba haka ba shi ba gida na indo a'a Alan Jatau yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba haka za a yi masa ba gaskiya za a gaya masa ba zancen kora ba zancen tsinewa sarki da ikira bayan cin mutuncin da aka yi da ya ga mun riga da aka ta baya sai da nasa aka sa ni da so wai wani abu ana ce masa wa haifo roba 10 indo kullum malam ta sai da indo ba da su to ya za a yi hakuri ya kamata kawai mu yi addu'a za mu yi amma wannan abin ya wuce sanin mu yar mai gari wallahi yarinyan nan ina koya mata hankali sannan hankali na zai kwanta na rantse da sarkin da yake busa wannan bashi ko ita ko ni billahi allazi la ilaha illa huwa Bullalo! Masoyin gina ala! Masoyi na ada ina zuwa. Wallahi ada nake nema. Ada tabbas. To aini din ma adan take nema. Ayya. Burtu, yassa. Kofur, yassa. Wannan garin ba bacci muka zo ba. Moshi nan ga moshi nan. Sai gajiya. Girman so. Ya sani ada. Na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah. Kai dan ubanka ka rabu da ita aka ce. Ya ada. Ina ada rushe. Ya ada. Ada. Yana nan. Girman so. Bala yana neman ka. Kai yake nema. Ni. Don yana ina.
A to ya sani. Kanan ni. To ka je ka ganni. A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurmansu. A kwashen wayannan duwatsun a cikin muramin na yanzu. Allah bai ai gwara karan. Ni na taba ganin masifa irin wannan. Let's go. Sai da kai in babu kai. Ba wanne yake so na Allah da bin talauci. Kurmansu. Idan ka ji ana sato kasa tab ba cinya ba kabar ba. Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu karam. Guduwa. A mutuwa ba yanzu ba yau wata rana. Na ce mutuwa za ta raba. Shi yasa nake son ka. Ndalo. Kurmansu. Ai fitalolo ba karamin son ka dake. To da abin da ke ji da shi, idan ki turo mai rama min ki tabbi jan. Wallahi sai ku ka ga mai rama min. Kurmansu. Mashirin Isa a yaki. Jike ta san rai na ragargaza ta in karya ta. Ba haka ya kamata ba. Ko kai ma kana daga cikin waɗanda ba za ƙaunata ne. Ɗaukar nauyi Malam Wuke Zaitawa. Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nai suka damfara ne da ƙasa. Mataimakin mashirin Gambo Gwammaja. Dare na ba ta san yankan ki ban sani ba. Ba da umarni Aminu Arahus 747. Sai dinga zuwa muku a duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kurmansu.